Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna mu gyara mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take daukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin hanyoyin da za ku yi amfani da su domin ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. A wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda za ki amfani da ƙwallon dabino, date seed, how you can tight your vagina using date seed, how you can tight your private part, your area using date seed. Yanda za ki amfani da ɓawon roman, yanda za ki amfani da ƙwallon dabino domin ki matse gabanki cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Mun san akwai da ke mu muna harkar kasuwanci ne na Islamic medicine, muna cin karo da mata, kuma in ka duba matsalolin mata da yawa za ka ga sun ta'allaka ne akan sanyin nan, gyaran jiki, matsi da dai sauran abubuwa haka. To kuma dama lafiyan jiki, gyaran jiki duk a nan ya ta'allaka. To in Allah yadda a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda za ki amfani da ƙwallon dabino domin ki matse gabanki cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ƙwallon dabino yadda za ki amfani da shi ki matse gabanki cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha din, da ku danna mana alamar subscribe gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan yadda za ki amfani da ƙwallon dabino ki matse gabanki cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Yadda za ki shine, idan misali yanzu kika samu dabinon ki kai izini da shi, sai ki samu ƙwallon shi. Idan kika samu ƙwallon dabino yadda za ki yi ƙwallon dabinon shine, in kika same shi sai ki soya shi sama-sama, ki soya shi sosai. Idan kika soya shi ya soyu zai ɗan yi duhu. Idan ya yi duhu sai ki sauke shi. Idan kika sauke sai ki daka shi ya yi gari. Idan ya yi gari, na san wasu guraren ana samun kujera da ake, idan misali mace za ta yi turare, za ta turara gabanta, akwai kujera da ake ana saidawa, wannan ta turare ce dama mace da za ta turara gabanta da ita. To idan ma ba wannan ba, za ki iya samun kaskonki, sai ki ɗan samu, za ki iya yin local. Idan kika samu bokiti mai dan faɗi wanda zai iya ɗaukan ki zauna a ciki, ki zauna a kan shi, akan bokitin kenan, sai ki samu kasko na wuta na garwashi, sai ki sa a ciki. In kika sa a ciki sai ki ɗebi garin ƙwallon dabinon nan da kika daka. In kika ɗebi garin ƙwallon dabinon nan sai ki zuba a cikin garwashin nan, zai yi hayaƙi, sai ki zauna a kai. Hayaƙin nan yana bugan jikinki, yana shiganki. To shi ma in kina wannan to za ki ga kina matsewa, gabanki yana matsewa cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Akwai matan da suke fama da matsalar sakkowar mahaifa, ma'ana sakamakon haihuwa an jawo ɗanta da ƙarfi, ko kuma sakamakon buɗewa da ta yi sai mahaifarta ta yi ƙasa, wadda wata in ta sa hannunta a gabanta ma sai take jin wani abu kamar sai take jin wani abu a cikin gabanta, wanda wannan mahaifar ce ta ɗan sauko. To shi ma in Allah da indai tana wannan hayaƙin ƙwallon dabino, aƙalla ki hayaƙin ya turara ki sosai, minti 3 zuwa minti 5 ya turara jikinki sosai. So in kina wannan, to Allah da za ki ga kina matsewa, mahaifarki za ta koma cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta mu gyara mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa a bidiyo na gaba.